Wallahi ina ga magana Lagos fa. Ina waje ina bakin titi haka yanzu haka kai nake jira. Kai sauri da Allah. Duk dazu nake a rana. Waya na. Chap. Su sun tsaya a kwaba. Musti a Lagos kuma? Gaskiya ne musti ya yi kafin ma da bari a ɗan nuna ma ɗaya ne. Wannan mutumin ne mai gida don Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri ban san mutanen ba ne ba wallahi. Ya haƙuri dan Allah ne gida. Me za ka nuna wa ɗan hali? Ya haƙuri. Ka san waye ni? Ya haƙuri ban san ma an fi ni iya Lagos ɗin ba mai gida dan Allah. A yi haƙuri dan Allah. Wani Allah? Wahala. Hello zibigina Lagos ta cuta. Dan girman Allah mai gida ka yi haƙuri, dan girman Allah ka maido min jakan nan wallahi ni maraya ne. Kana tafiya da jakan nan ka tafi da rayuwata wallahi. Wallahi kana tafiya da jakan nan ka tafi da rayuwata dan Allah ka yi haƙuri ka maido min ita mai gida. Ka yi haƙuri ba dan ni ba. Ka yi haƙuri ba dan ni ba na san Lagos ce na san an fi ni Lagos amma ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka bani sa. Kai bani kuɗi na dalla. Kai ka ji Allah gafara dan wala takarda ce fa da Allah. Allah an ga kayanka. Mun za mu tsiya ci ko. Allah sarki ubangiji. Lagi faridi ne. Allah dan bani da ni. Okay. Dan bani katon ɗaya ma da Allah. Kai mai gida na hullar da wallet ta wallahi. Kai wallahi na hullar da kuɗi na mai gida. Normal jika zan ba koi. Za ka bayar mai gida. Na gode Allah ya saka da alheri. Zan baka. Allah ya saka da alheri. Nawa ne kuɗin? Nawa ne? Okay za ka biya. Normal ne zan biya kuɗin. Ai ba na abu ne ba. Okay 20,000. 25,000. Ai ba na abu ne bari mu bayar. Ciye-ciye nan da can. Akwai hasari mu daina ciye-ciye nan da can. Senior man barkan ku dai. An yi lafiya senior man. Wallahi to na gan ku dama matasa ne ni ma matashi. To na zo wucewa ne to ka san harkar karuwa. Sai na ce bari in zo in kawo muku harkar karuwa ce ta samu naira 5,000 kacal zaka samu riban naira miliyan 1 a kusa a cikin minti 30 kacal. Abokina ka ji me yace? Na ji me naira 5,000 kacal. Janu ce senior man wallahi tallahi. Ifan Allah. Bari maka wani abu je ga wannan kasha ruwa. Senior man godiya nake yi wallahi. Allah ya saka da alheri senior man. Na gode senior man Allah ya saka da alheri. Wallahi dama tun da safe na zo Lagos Alquran ban ci komai ba ai ban san masu mutunci bane. Na gode Allah ya saka da alheri. Wai Allah ya rufa mu asiri. Lakaka.